Da karfe 8:25 zuwa karfe 8:30 na safiyar yau, wasu 'yan bindiga suka yi awon gaba da waɗansu ɗalibai na wata makarantar firamare da ke garin Kuriga na ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Ɗaliban da aka kwasa dai yawansu ya kai 200 da 'yan ɗoriya, kuma akasarin waɗanda aka kwasan ƙananan yara ne, sai kuma wani malamin makaranta da suka haɗa da shi, a yayin da kuma suka harbi wani ɗalibi wanda ake zaton cewa ya mutu, amma daga bisani ya farfado saboda doguwar suman da ya yi. Idan dai za a iya tunawa, 'yan bindiga sun sha shiga makarantu daban-daban, wayan Allah ko dai manyan makarantu na gaba da sakandare da kuma makarantar sakandare ko kuma makarantun 'yan mata domin kwashe su nemi kuɗin fansa. A yanzu dai iyayen waɗannan yara sun shiga wani irin hali na ɗimuwa gami da babin ruɗani, a yayin da suke ta faman addu'an Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ɗauki. A gefe ɗaya kuma wasu suna ganin cewa ya kamata gwamnati ta kawo musu ɗauki na gaggawa don ganin cewa an kubutar da waɗancan ɗalibai, don a hali yanzu kan ba su da kuɗin fansan da za su iya biya don a ceto waɗannan yara. Har ila yau kuma ba a san irin halin da waɗannan ƙananan yara suke ciki ba, ganin cewa 'yan bindigan nan sun tattara ƙananan yaran nan sun kaɗa su a ƙafa, kuma tafiya mai nisa aka yi da su, duk da an bibiyi bayan su amma ba a ga inda yaran suka dosa ba. To kuma dai menene a yanzu haka ya rage ga gwamnatin jihar Kaduna da ta tashi hoɓɓasa don ganin cewa an lalubo inda waɗannan yara suke don a kubutar da su. Hassan Mamman, Lagos, Premier Radio daga Kaduna.